wani abu yayi yawa a zo ga gida a kama magidanci dattijo magidanci da mata tai a kwantar da mata tai a sadu da ita gaban diyanta a sadu da mace gaban diyanta nan cikin jihar Sokoto an kama matar wani babban mutum ba sai na faɗi sunan garin ba da ita da 'ya'yanta biyu mata budare an ka zo gaba gare ta aka saduwa da diyan gaban diyan aka saduwa da ita bayan sun yi musu kace-kace ran nan bayan sun gaba abin da suka yi sai sun ka bugo mijinta waya an ka bata ci yasa ban barin sa matan na albarka har abada an ka bata waya ga mijinki yi magana dai sannu assalamu alaikum wa alaikum assalam tace ko 100 kakka ba su ko 100 kada ka ba su wallahi ko an sako ni mutuwa zani bakin cikin da nake tare da shi gaban yaran ga ake saduwa da ni gabana ake saduwa da yaran ko 100 kakka ba su ka bari su kashe mu wallahi ko an sako ni banda wani amfani mutuwa zani zamanin wa an kawa musulma wa gicin mutunci zamanin Muhammadu Buhari kuma haƙƙinta da hannun iyalinta suna ga Muhammadu Buhari kun ba ita ba wallahi duk wanda an kawa haƙƙi da bisa kan Muhammadu Buhari shi ne aka ce muka mun ƙi kama bakinmu yanzu ga yanar sun haga wuta ta taso musu ga sun to an aika sojoji sun yi aiki ko ba su yi ba sun yi aiki ashe ya nuna suna iyawa ko ba su iyawa to inda an kai to me hana musu yi hana musu an kai to duk wanda ya hana musu Allah ka hana mishi rahama duk inda rahama take Allah ka hana mai ita duk inda alheri yake Allah ka ruhe mai shi wanda duk ya hana musu sojoji ya aike su inda an kai to duk abinda alheri Allah ka hana mai samu na duniya kuma da na lahira wannan cin mutuncin yayi yawa kuma suna ji ma kunnen suna jin abin da ake wa mata mace yanzu ga wata nan tana kuka tace an kama yar uwarta ƙato 7 sun kawa yar uwarta fyaɗe kuma sun kai bidiyotin sun ka tura ma 'ya'yanta a wa mace fyaɗe ƙato 7 kuma a yi bidiyotin a tura ma 'ya'yanta me ake nufi kuma musulmi ne an kawa wannan duk wanda an musulmi komi jahilcinsa ya san da fatahu makka kun san da an yi fatahu makka ko ba a yi fatahu makka ba menene fatahu makka cin garin makka wajen jagoranci yaƙi an ka zo an ka yaƙi makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan ina ne ɗan makka ne amma ya jagoranci a ce a yaƙe su da umarnin Allah kuma Allah ya ce ma da bai ce ya yaƙe su don haka ƴan uwanka in sun yi ba daidai ba hana maka hukunta su illa rashin imani yasa Allah ya gafarta ma Albani ya ce wannan Buhari ko ya ga ko da cewa adali ba wani adalci da adalcin yan boko ne to mun ga adalcin yan boko Allah ya tsine ma adalcin yan boko albarka adalcin yan boko me ana na adalcin yan boko ko kafiri an kawa wannan cin mutunci ya kamata ka hidda mai haƙe nai to mu komo mu fatahu makka Allah ya umarci manzon Allah babu zama a ce a yaƙi mutanen makka manzon Allah ya gitta ma Allah uzurin cewa ƴan uwana ne annabi ya zo an yi yakin ko ba a yi ba ya zo to min jawo fatahu makka mi asabi ya fatahu makka alƙawari an kai lokacin nan ƙabilu sai su yi alƙawarin zaman lafiya su yi ƙawance na zaman lafiya tsakaninsu mutanen makka sun yi kawance na zaman lafiya da wata kabila shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kawancin zaman lafiya da wata kabila waɗannan kabilar da manzon Allah ya kawancin zaman lafiya da su ba musulmi bane amma dai an yarjeje ne mun yi kawance da ku abokan kawancin mu kuke za mu zauna lafiya daga cikin sharuɗan kawancin shine ba za mu taba ku ba kuma ba za mu kyale wani in ya taba ku ba kuma ba za ku taba mu ba ba za ku kyale in an taba mu ba shine kawancin ina fatar kun fahimta waɗannan abokan ƙawancin manzon Allah wannan ƙabila ta Laraba da manzon Allah ya ƙawance da su ba musulmi bane to sun yi wannan ƙawancin wata rana ɗaya daga cikin matansu sai ta zo Makka nan cikin kasuwa ta sai wani abu ta duka sai wani ya kware mata abin ga haka ya kware mata sutura kawai ba a sadu da ita ba ya kware mata sutura kawai tana duki wani ya ja suturarta sai ta koma gida tana kuka an ci mutuncinta an kware mata sutura cikin kasuwa cikin mutane an ci mutuncinta ko ba a ci mutuncinta ba akan wannan ba musulma bace kafira ce bata musulunta ba
Allah ya umarci manzon Allah alƙawarin da kun kai na zama lafiya da kafiran Makka sun walwale, an taɓa abokan ƙawancinka. Shi asbabiyya Allah ya umarci manzon Allah ya je ya yaƙi mutanen Makka sun walwale alƙawarin da an kai. To yanzu kafira kan ɗaya a kware mata tufafi cikin mutane, Allah ya ce a tai a yaƙi Makka. Inda nake so da ku shi dan je ƙasa kaɗan za ku ga alamar share, ku yi mana share, za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin